Birnin Beijing babban birni ne na ƙasar Sin, ɗaya daga cikin manyan birane na duniya. Birni na farko da ya gudanar da gasar wasannin Olympics ta yanayin zafi da ta yanayin sanyi. Al'adun gargajiya da zamanantarwa sun haɗu a ƙasar nan, wanda ya jawo hankulan mutane sosai. Amma a ƙarƙashin ƙasa akwai duniyoyi daban-daban masu ban al'ajabi. Masu kallon mu barka da warhaka, barkamu da saduwa cikin shirinmu na kwaɗan baka. Sunana Muhammad Babu Yahaya. Yau gani a ƙarƙashin ƙasan Beijing mai ban al'ajabi. Na yi tattaki zuwa mataki na uku a ƙarƙashin ƙasa, wato layin jirgin ƙarƙashin ƙasa na nan Beijing, wanda kuka fi sani da metro ko kuma subway, wanda shine zaɓi na farko na yin zirga-zirga a nan Beijing. A Beijing, dubban dubatar mutane ne ke ɗaukar jirgin ƙarƙashin ƙasa kowace rana. Layukan jirgin ƙarƙashin ƙasa sun kai 27 tare da tashoshi 477 waɗanda suke ratsa duk faɗin birnin Beijing. Jiragen ƙarƙashin ƙasa suna tafiya sau 10,700 kowace rana. A lokacin yawan matafiya, ana sa jiragen ƙasa 820 kan layuka a lokaci guda. So masu kallon mu ku biyo ne ku ga yadda ake shiga jirgin ƙarƙashin ƙasa. Matakin farko kafin shiga jirgin ƙarƙashin ƙasa shine binciken tsaro. Domin tabbatar da tsaro. Bayan binciken tsaro sai a shiga. Yawancin fasinjoji na amfani da wayoyinsu don ɗaukar hoton QR wajen shiga tashar jirgi. A sauka bene na ƙasa, tasha ce inda ake jira da kuma shiga jirgi. Akan wannan allon kana iya ganin lokacin da jirgin da zaka shiga zai isa tashar. Yakan isa akan lokaci. Da yake yanzu ana yanayin sanyi sosai a nan Beijing, shi yasa za ku ga kowa sanye da tufafi mai kauri saboda a magance sanyi. To wannan tashar jirgin ƙarƙashin ƙasa da ma cikin duka jiragen a kowane tarago an tanadi na'urar ɗumi da ke ɗumama wuri ta yadda fasinjoji ba za su ci sanyi ba. Gaskiya wannan abu ya burge ni sosai, ya kyau sosai. Daga kallon wannan tasha za ku iya ganin cewa wannan layi ya ɗau shekaru masu yawa yana aiki. Haka ne. Wannan shine layin jirgin ƙarƙashin ƙasa na farko a birnin Beijing, kuma na farko a ƙasar Sin. Tun shekarar 1969 da aka fara jigila da jirgin ƙarƙashin ƙasa na Beijing a layin farko, yanzu sama da shekaru 50 jirgin ƙarƙashin ƙasa na Beijing ya bunƙasa daga layi ɗaya tak mai nisan kilomita 23.6 zuwa hanyar sadarwa a kan layuka 27 da nisan kilomita 807, wanda ya kasance hanyar zirga-zirga ga dubban dubatar mutane. Ta yanzu abu na gaba shine zan karasa zuwa layin jirgin ƙarƙashin ƙasa na layin filayen jiragen sama na Dashin, wanda ya kasance mafi ci gaba da sauran tafiya a nan Beijing. An kaddamar da layin da ke haɗe da filin jirgin saman Dashin a shekarar 2019. Layin ya haɗa unguwannin Beijing da filin jirgin saman Dashin da ke karkarar Beijing. Sauran tafiyar jirgin ya kai kilomita 160 kowace sa'a. Saurinsa ya ninka na sauran jirage. Ya kai matsayin koli a dukkan biranen faɗin ƙasar Sin. Banda sauran tafiya na layin filin jirgin saman Dashin, hidimar layin tana kuma da inganci. Ana iya jigilar kayan fasinja a tashar layin, kuma an samar da na'urar sayar da kaya da ta AED da ɗakin reno a tashar. Yana da matuƙar sauƙi. 这个呢叫做乘客信息显示屏，上边呢有一个这个车厢拥挤度的显示程度，绿色呢就表示这个车厢比较空闲，红色呢就表示这个车厢呢人比较多。那这个乘客呢在站台候车的时候，可以根据这个车厢拥挤程度选择更加舒适的车厢。
我们的这个座椅呢是可以往下的，增加咱们乘客乘坐的舒适度。那我们在车上边无聊的时候可以看看书啊，又可以用这阅读灯。然后手机的话呢，我们这个如果在没电的时候，可以用 USB 进行一个充电。Yayin da kake jin daɗin tafiya cikin jirgin, ko ka san babu direba a jirgin? 目前所运行的系统呢，也是全国最高等级的全自动运行系统。可以看到呢，前面呢就是我们的司机室。其实我们的司机只需要去瞭望，运行呢都是这个列车根据信号系统，然后自己去运作的。wannan fasaha ce ta zamani kuma ta musamman. Banda haka, layin yana mai da hankali kan tsimin makamashi da kare muhalli bisa adadin fasinja a lokuta daban-daban. Ana amfani da taragun jirgi guda 8 ko guda 4 bisa buƙatar da ake da ita. Hakan zai rage makamashi da ake amfani da shi. The next station is Guomao. Please get ready for your arrival. Shin ko kun san yadda ake gudanar da wannan katafaren tsarin jirgin karkashin ƙasa mai sarkakiya? Wane ne yake jagorantar jirgin yayin da yake tafiya a cikin birnin na Beijing? Yau bari mu binciki irin fasahar da ke tafiyar da jirgin karkashin ƙasa a nan Beijing. Yawa, amma da lamalan can, waɗanne tashoshi da layukan jiragen karkashin ƙasa na nan Beijing suke karkashin wannan cibiya, kuma watakila idan an gamu da matsala kwatsam wasu matakai ne wannan cibiya ke ɗauka na gaggawa don magance matsaloli da akan iya fuskanta. 我们运营2分公司所管辖的1号线、八通线、房山线、9号线、S1线、11号线，有209组列车的列车检修维护、行车管理、客运组织这方面综合工作。当地铁运行出现设备故障、车辆故障及突发事件时，通过视频监控终端、网络化调度平台，还有咱们的应急终端手台，第一时间获取现场的信息。我们会立即启动应急预案，及时的通知到乘务司机、车站人员、抢险抢修人员3方联动，迅速的按照应急预案对车辆设备故障、列车故障、突发事件进行有效处置，以最大化的减少对运营的影响。 Cibiyar sarrafa jirgin wuri ne da ta kasance tamkar kwakwalwar ɗan adam da ke tafiyar da tsarin layukan jiragen ƙarƙashin ƙasa. Bisa dabarun fasahohin zamani, ana sa ido kan yanayin tafiyar da layukan jirgi a duk rana domin tabbatar da tsaro da inganci na jirgin ƙasar. Jama'a, bayan tafiyan yini guda na taɓo tarihin jirgin ƙarƙashin ƙasa na nan Beijing. Yadda aka yi amfani da fasaha da kimiyya da hikima da sauran tafiya sun bani mamaki matuƙa. Kayayyaki da aka samar da hidindimu da aka samar sun gamsar da ni. Idan kun samu damar ziyarar ƙasar sai kuka zo nan Beijing, to ku zo ku hau jirgin ƙarƙashin ƙasa a nan Beijing a nan wurin nan. To masu kallon mu yau mun kawo ƙarshen jerin shirye-shiryenmu na ƙarƙashin ƙasa na Beijing mai ban al'ajabi. Shimfiɗan bututai yana kama da yadda jini ke gudana a jikin ɗan adam, yana isar da makamashi don gudanar da ayyukan birane. Aikin tsaftace gurɓataccen ruwa yana nuni da yadda ake kiyaye mu'amala tsakanin mutane da muhalli. Jiragen ƙarƙashin ƙasa suna taimakawa wajen rage yawan ababen hawa da cunkoso a doron ƙasa, sa'annan suna taimakawa wajen faɗaɗa birane. Ci gaban Beijing ba wai kawai a doron ƙasa kamar yadda kuke gani ba, har ma can ƙarƙashin ƙasa mara ganuwa. To kowane abin al'ajabi ne za mu bankaɗo muku a shirinmu na gaba? Ku kasance tare da mu.